Gwamnan jihar Kaduna Malam Sanata Uba Sani ya kai ziyarar ta'aziyya a gidan su marigayiya Ummul Khairi da ke Maraban Jos. Kana ya ɗauki alkawarin kula da yaranta bayan alkawarin bi mata haƙƙinta kan aika-aikar da wasu ɓata garin mutane a garin na Maraban Jos suka yi. A yayin da ake gabatar da ta'aziyyar akwai masu nuna ƙarfin zargi akan DPO Maraba. Inda kuma sanata Uba Sani ya ce ya ɗau alkawarin bincikar DPO da dukkan 'yan sandan da ke bakin aiki a wannan lokaci. Kafin zuwan sanata Uba Sani dai mutane da dama na ci gaba da korafi na cewa har yanzu gwamna bai ziyarci garin na Maraban Jos ba. Sai dai gwamnan ya bayyana cewa akwai tafiye-tafiye da ziyarce-ziyarce na ayyuka da suka kama shi a daidai gabar da wannan ibtila'i ya faru. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon cewa akwai yiwuwar sanata Uba Sani alƙawuran da ya ɗauka ya cika su, musamman ma da ake kallon cewa al'amarin ya zaga duniya kuma mutane sun saka ido akan wannan kes. Amnesty International ma dai ta tsoma baki kan lamarin, inda hamma ta zargi hukumar 'yan sanda da cewa ba za ta gudanar da sahihin bincike ba. Duk da yake dai hukumar 'yan sanda ta tabbatar da cewa za ta yi bincike kuma za ta tabbatar da cewa an hukunta duk wasu masu hannu a ciki. Da dama na kallon cewa dai kes ɗin ba karan farko bane da aka saba samun irin wannan kes, amma da ya tafi akan rasa inda kes ɗin ya nufa. Sakamakon shigar gwamnan jihar ta Kaduna da kuma nauyin duka ya rataya a wuyansa, ake tsammanin cewa watakila gwamnatin ta jihar Kaduna ta iya aiwatar da wani abin a zo a gani, musamman ma wajen bincikowa da tabbatar da an hukunta masu hannu a ciki. Sannan kuma da alkawarin da gwamnan ya ɗauka na kula da iyalan wannan marigayiya. Kuma Allah kaɗai ya san hikimar da ke cikin wannan al'amari ya kawo wannan ibtila'i. Mutane da dama na ci gaba da haƙurƙurtar da mijin marigayiya da cewa Allah ne ya kawo masu agaji, amma ta sanadiyar rasa rayuwarta. Amma kuma Allah ba zai bar bayanta ya wulaƙanta ba, akwai tausayawar al'umma da kuma hukumomi. Muna addu'ar Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya kuma ba da ikon ɗaukar ɗawainiya da ma hukunta masu hannu a cikin wannan aika-aika. Ku bayyana naku ra'ayi dangane da yadda kuke kallon lamarin da yadda gwamnan ya alkawari, shin ko zai iya cikawa?